Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka amin sum amin. Wato ina so ne in ɗan yi ɗan wata faɗakarwa ko kuma wani ɗan jawabi domin abin da yasa zan yi wannan maganan na ga akwai waɗansu hotunan bidiyon wani bawan Allah matashi wani yaro something Suleiman da na ga wata baturiya ta taso takanas ta Kano ta zo wai tana son shi domin su yi aure. Wato jama'a haƙiƙanin gaskiya fi sabilillahi ina so in ba matasanmu shawara ne akan abubuwan da ba su sani ba. Wato Hausawa sun ce na zaune bai ga gari ba, kuma yawon duniya ilimi ne. Mu ɗinnan da muka yi yawon duniya muka shiga ƙasashe iri-iri kuma muka zauna da turawa da larabawa da dai sauran yawancin ƙabilun duniya. To gaskiya akwai abubuwan da yawa da ba ku sani ba ku matasanmu na Najeriya especially Hausawa. Kuma yau zan fito in gaya muku magana gaskiya akan abin da yake faruwa a cikin wannan rayuwar da muke ciki. Wato tsakaninmu da waɗannan mutane turawa wallahi azimu babu wani ƙauna a tsakaninmu da su. Saboda mu baƙaƙen fata wallahi ina gaya muku wallahi tallahi ba sa ƙaunar mu. Babu wata ƙauna a tsakaninmu da su. Su kawai especially suna so ne kawai su yi amfani da damarsu su cimma wani buri na rayuwarsu. Shi sa za ka gani amma bari in gaya muku wani abu ɗaya. Kun gani yadda ka ga biri dabba wallahi haka suka ɗauke mu. Astaghfirullah aliyul azim wa tuba ilai. Ku duba ku gani yawanci za ku ji an ce wai dabbobi ma suna amfani da turawa kaza da sauransu. To wallahi sun ɗau baƙaƙenmu ne kamar dabbobi. Saboda haka ni wallahi ka bani wata faran mace baturiya wallahi bana so a kai kasuwa. Kuma wani abu da wanda ku ba ku sani ba. Wallahi matan nan da kuke gani da wuya ka ga mace tana cikin ganiyar ta budurwa ce sosai tana son baƙi. Ba sa yi. Never. Ba sa ƙaunar mu. Sai ta ga mutum, sai ta gama cin rayuwarta, sai ka ga ta tsufa ta kai shekara 60, ta kai shekara 55, shekara 70, wai sannan take so ta samu baƙi ta ajiye dabba a gidanta wanda zai ringa duk abin da take so yana mata kamar ɗan aiki. In kuka duba za ku gani cewa da yawa waɗanda za ku ga sun auri turawa wallahi tsofaffi ne. Babu wani mamora, babu wani mamora a tare da su. Amma ni ina ba wannan iyayen yaron shawara ko kuma da manya-manyan malamanmu na Hizba, domin na ji wani babban malami ya fito, malamin Hizba ya yi bayani akan wannan kuma wallahi bayanin da ya yi alhamdulillah wallahi bayani ne gaskiya. Ya ce bai haramta ba don ka auri ahlul kitab. Amma ka duba ka gani mutane ku sa hankalinku ku sa ƙwaƙwalwarku a ce wai mace tana da almost wajen getting to don wannan ta kusa 60 years. Kuma wai ta zo ta auri ɗan shekara 25. Don Allah ku yi tunani ku sa hankali. Kar ya duba wai yana tunanin za a kai shi America. America ba wani abu a cikinta kawai ba komai bane a cikin America wallahi in ba wahala ba. Akwai citizen out there wanda suke kwana a kan hanya, suke kwana babu su da gida ba su da komai kuma citizen ne na America. Saboda haka ni dai ina ba iyayen wannan bawan Allah shawara. Yaron nan arziki na Allah ne. Ba sai ya auri tsohuwa ba za ta kai shi America zai idan Allah ya riga ya rubuta tafiyar shi America ko ina ne a duniya. Mu ɗinnan ba 'ya'yan kowa ba ne.
Amma Allah ya kai mu mun taka ƙasashen da ba mu tunanin za mu je ba. Iyayenmu talakawa ne, amma ba wata dalilin wata mace tsohuwa wai na tafi Allah ya kiyaye. Dan Allah dan annabi iyayen yaran nan wallahi ku yi tunani mai kyau ku sa hankali. Idan ba zurfin hankali ko kuma in ba zurfin ilimin addini ba ne da shi, mutanen nan suna iya dilmiyar da mutane ba. Kuma wai shekarun shi 25, saboda Allah jama'a ku ji. Ga su nan muna gani yara 'yan matansu wallahi ba sa son baƙi. Kai ko shiga cikin bus ka yi, wallahi ko shiga cikin wani irin train ka yi, wallahi sai ka ga ana tuttura hanci ga wani dodo ko kuma ga wani mai wari ya shigo. Kuma su ne ba sa wanka, ba su da tsafta. Wallahi baturiya ko bature sai mutum ya sati biyu bai wanka ba, kuna ganin su a haka. Kuma su abin da ba wai suna da addini ba ne. Abin da suka halatta wa kansu shine mai kyau, abin da suka haramta wa kansu shine ba shi da kyau. Saboda haka wallahi yaron nan ni ina son wannan saƙon Allah Ubangiji ya sa ya je kunnen iyayen shi. Wallahi kar ku yadda a je a ɓata muku yaro, kar ku yadda. Dan mutanen nan ba Allah a ransu, ba Allah. Gashi nan muna gani yawanci su zo su ce wallahi yawanci kun san Allah, wallahi addinin kiristancin ma ba yi suke ba. Wallahi ba su san shi ba. Kawai rayuwar duniya suka sa a gaba. Dan wannan da kuke gani tsohuwan nan wallahi tana so ne ta je ta tsotse muku ɗa. Ba ga su muna gani ba. Ni ina ba ku shawara dan girman Allah ku san me kuke yi. In kuma kun bi kwaɗayin duniya, to wannan ya rage naku. Saboda mun zauna mun gani menene a wajen menene. Sai mace ta tsufa ka ga fuskarta tana ta wani tattarewa. Sannan za ta ganga tana ma yana ma wani smiling. Hello, how are you? How old are you? Saboda tana so ta cuce ka. Nonsense. To mu alhamdulillah mun gane. Ba ni ba wani bature dan ubansa ba na ƙaunar shi wallahi. Kai bari in gaya muku wallahi generally. Wallahi yawancin fararen mutane ma kun ga wannan baƙar fatar da Allah ya mana wallahi ba sa so. Wallahi ba sa so, ina gaya muku wallahi ba sa ƙaunar mu. Kawai suna son mu ne domin biyan wani buƙata. Saboda jama'a ku yi tunani fa. Wai wata mace ta tashi tun daga America wai ta zo ta auri wani yaro wai soyayya. It's very complicated jama'a. Ni dai kamar yadda kuka sani sunana Habib Abubakar wanda aka fi sani da Habibu Fasai. Ina yi wa kowa fatan alkhairi kuma Allah Ubangiji ya sa mutane kuma sun ji wannan faɗakarwa da kuma faɗan gaskiya da na yi kuma su yi amfani da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.